weapon. Bomb them, kill them. The Bible says, he that kills by the sword shall die by the sword. These people have vowed that they were going to kill you. I listened to their tape. One Ardo, he said, Arnan Nanzamu Kashisu. Zamu Chiresu Agwane Kinsu Kuma Alandusu Akasansu. To Memuke Jira. Munajira say, Ankashedu Kamu. Kumatasa Kutashi Asiye. Mutane nanda suna kansa, suna kanshe mu. Mutane ne kaman ku. Tashi ku ipada. Wani abun ta isa. Yau a ce 10, jibi a ce 30. Haba rayuwar mutum guda daya, ran mutum guda daya a America, duk duniya ta razana. A ce cewa mutane 100 a cikin gida daya an kashe mutane 10. Sai mu zo na hakan nan kawai muna kalla. Mutanen nan fa sun riga sun shiri cewa dole sai sun karba kasashen mu. To dole mu nuna musu ikon Allah. Dole mu nuna musu ikon Allah ta wurin addu'a kuma ta wurin ɗauka abu ne kamata mu ɗauka. Mu yi defending kanmu. Nigerians, you can't sit down and be behaving as if nothing is going on. If you don't quench the fire in your neighbor's house, that fire is going to come to your own house. Let's wake up and stop this evil. God is on our side. But remember, God will only work when we start the work. Fight to protect yourself. Life is sacred in the sight of God, and no man has the right to enter into your house to slaughter your father, slaughter your mother, slaughter your wife, and then you are having 100 youths. If it is improvised bomb, do it with kerosene. Kill the enemy. It is not a crime. God bless Nigeria. God continue to protect Nigerians in the name of Jesus Christ.